Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin shirin kokasan yancinka. Shirin kokasan yancinka shiri ne wanda gidan TV na International take kawo muku don ta sada ku da masana watakila dokoki ko kuma abin da ya shafi dokoki ko kuma makamancin haka. Mukan gayyato muku ko kuma lauyoyi ko kuma jami'an tsaro. Yau mun yi babban nasara, mun samu jami'an tsaro mai magana da yawun hukumar 'yan sanda na rundunar jihar Gombe, Mahid Ma'azu Abubakar. Mahid Ma'azu Abubakar, barka da shigowa. Barka dai. Masha Allah. Sunana Abubakar Abdullahi Deba, ni zan jagoran shirin cikin wannan shiri na kokasan yancinka. Abinda za mu tattauna a kan shirin kokasan yancinka shine harka na kalare, musamman a jihar Gombe ana ce mishi kalare, sannan kuma a jihar Bauchi ana cewa sara suka, a jihar Borno ana cewa ikomok. To yana da salon suna daban-daban, amma dai abin da ya fi kaurin suna a nan namu na jihar Gombe shine sarasu, abin shine kalare. Gashi rundunar 'yan sanda wani mataki take ɗauka saboda a samu sauƙin irin wannan al'amura? Jama'a assalamu alaikum, ina mana barka da safiya. Da farko ina mai godiya ma wannan shiri, sashi na shirin ko kasan yancinka da ta ga wato ainihin muhimmancin kawo mu wannan shiri domin mu wayar da kan al'umma, mu ja hankali kuma mu faɗi abin da ya dace al'umma su sani akan ishun da ya shafi su 'yan kalare wato na jihar Gombe kenan. Matakai da 'yan sanda suke ɗauka, wato wani lokaci ma jama'a ba su sanin menene shi kalare. Haka don akwai bambanci tsakanin kalare da kuma barayi, masu fashi da makami. Haka akwai bambanci. Akwai bambanci. To meye tushen kalare? Shi kalare daga ina ya samu sunan shi? Haka kaga asali a bincike, abinda bincike ya nuna, shi kalare sun samu tushe ne daga mafarauta. 'Yan farauta ne. So daga farauta akwai wani fitacce, wani fitaccen dan farauta wanda ake cewa kalare. Haka Amiya da yake Bauchi. So a nan ya samu tushe? A nan ya samu tushe, sunansa kenan. So sabida fitan shi da ya kasance fitacce a wannan bangare, duk wasu program da za a yi, wasu bukukuwa da za a yi da ya shafi ishun farauta da sauransu akan gayyace shi. To ya kasance a wancan lokaci an gayyace shi zuwa jihar Gombe, aka bude wani abun nan na 'yan farauta a yankin Bolari, wadda haka ya jawo suna abun ya zamanto 'yan kalare. Kamar su 'yan farauta ne amma sunansu 'yan kalare saboda karkashin wancan mutumi na wancan lokaci mai suna kalare, shi yasa ake ce 'yan kalare. Kamar dan sanda, haka ai kaga an ce dan sanda, police misali, aka ce dan sanda. So kaga daga yanayin yadda suna ya faro tana ake samun menene tushen abu. So daga wannan lokaci kuma ana tafiya a bangaren farauta, kasan akan iya zuwa a samu mishkila tsakanin 'yan farautan wancan bangaren da 'yan farautan wancan bangaren. So in wancan suka taba wa'incan, wannan su ma za su zo su ce da su rama. Daga haka aka samu tushen kalare. Wanda ya zamanto yanzu suna addaban jama'a, har kuma wasu sukan ga cewa suna da alaka da siyasa kasancewansu matasa. To rundunar 'yan sanda akan abin da ya shafi harkan wannan kalare ta bangaren 'yan siyasa, kafin mu zo ta sauran bangaren, wani mataki ne rundunar 'yan sanda take ɗauka saboda a samu sauƙin wannan al'amari? Kamar yadda na faɗa, ƙarƙashin jagoranci shi kwamishinan 'yan sanda CP Shola Babatun da Babaita, PSC FDMSS, wannan runduna ta jihar Gombe bata zauna kara zube tana kallon abubuwa suna faruwa ba tare da ɗaukan mataki ba. Kuma kaɗan daga cikin matakan da take ɗauka shine
tabbatar da cewa an binciko inda wa'annan yara suka fi yin mu'amala kuma menene yake jawo suke aikata irin wa'annan abubuwa don dole akwai sila da dai sa su aikata wa'annan abubuwa. Kaɗan daga cikin silan shine hulɗa da miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye, wanda in ka sha za ka je ka aikata duk abin da kake so ka aikata, daga baya ne ma hala a baka labari ka ce ai baka san ka aikata ba, wanda su ba za su zo su gaya ma ba. So bayan binciko wa'annan wajaje kuma shi shugaban hukumar 'yan sanda na jihar Gombe ya riga ya zauna da su jami'ansa na division da ake da su, DPOs kenan da ake da su, da kuma shugabannin wasu kamar na ce irin abin da ya shafi SWAT, abin da ya shafi 99, abin da ya shafi irin rapid response mu masu ba da gudumawa na gaggawa, kuma ya ba su doka na cewa duk inda aka samu irin waɗannan matsaloli da kuma irin inda aka binciko aka gane cewa wannan shine wajen zaman su da abin da suke zuwa su yi, sai sun je sun yi shaye-shayen su abin nan a afka musu, kuma ana kan kokari ana kama wa'inda Allah ya sa dubunsu ya cika, kuma da zaran an kama su ba a wata haka don abin da ya fi dacewa da su shine ya zamanto an killace su a inda ya dace, shine in aka danka su kotu ta yanke musu hukunci a killace su. Hakan zai sa wato ainihin al'umma su iya gabatar da ayyukansu ba tare da fargaban cewa wani zai afka musu ba. Kuma ina da tabbacin cewa daga lokacin da shi wannan kwamishina ya karbi wannan ofis zuwa yanzu akwai canji sosai a bangaren abin da ya shafi fada da 'yan kalare, wanda shine kokarin da ake yi. Kuma abin da ya shafi 'yan siyasa, shi kwamishinan 'yan sanda a satin da ta gabata ya gayyato su jami'an wa'annan jam'iyyoyi, wato shugabanni, abin da ya kama da ciyaman da sakatare da kuma shugabannin matasa, wanda ya zauna da su ya sanar da su kuma ya tunasar da su cewa yanzu fa harkan siyasa bai fara ba gadan-gadan. Haka abu ne da ake maganan wasu watanni dai da za a shiga sabon shekara. Kuma yanzu daman da ita hukumar zaɓe ta bayar, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayar, shine su waɗanda suke ji za su yi takara a ƙarƙashin koda wani jam'iyya ne su tunkari al'ummansu, su ji ta bakinsu, su gabatar da kansu da sauransu, wanda shine a turanci ake kira consultation. Kuma wannan abu ne wanda baya buƙatan sai an yi wani gangami da zai kasance a matasa sun shiga ko wani abu. Cikin zaman da aka yi ya ja kunnensu cewa kar su bari a cikin tawagansu da za su dinga tafiya wannan neman tuntuɓa na yankinsu su dinga haɗa wa'annan matasa, ko kaga cewa sun ɗauki wasu 'yan ƙato da gora da sauransu suna shiga su ɗauki makamai su yi kaza, ko kuma 'yan sanda ba za ta bari ba, kuma ya sanar da su haka sun sani. Kenan duk matakin da hukumar 'yan sanda ta ɗauka babu wani wanda zai ga cewa an taɓa jam'iyyar shi saboda an sanar da shi. To ina ga hukuma kamar misali, ko kuma su 'yan takaran misali kamar yadda kace sukan tuntuɓa, an ba su wannan dama, hukumar zaɓe ta ba su dama, sannan rundunar 'yan sanda kuma tana bibiyan su. To ina ga kuma sai ka ga cewa ko wannan ya fito sai 'yan wancan gefen su zo su yi attacking ɗinsu makamancin haka. Wani mataki hukuma ta ɗauka na rundunar 'yan sanda? Yawanci abin da yake kawo irin wannan shine in an samu clash of in an samu rana kai dan wannan jam'iyya mai suna A ka tura cewa za ka yi taro, sai wannan mai shi ma B ya tura shi ma zai yi taro, sai kasance hurumin an bayar lokaci daya an ce ku je ku yi. To shugaban rundunar 'yan sanda ya ce a'a, shi a lokacin shi ba za a yi haka ba. To idan A ta tura sako ta ce tana so za ta yi program ranar Asabar, so B fa in ta turo za ta yi wannan taro ranar Asabar, zai ce a'a
ku nemi wani rana, saboda wannan rana akwai wanda za su yi kuma ana neman zaman lafiya. Haka. So wannan ya gaya musu wanda ya riga zuwa kenan. Wanda ya riga zuwa. Babu duba cewa wannan dan jam'iyya mai mulki ne, wannan dan jam'iyya mai kaza ne, a'a. Wanda ya riga zuwa za a ba shi dama. Kuma hakan ya jawo shi kwamishinan 'yan sanda ya ce kar wani mai neman izinin fita ran gadi wanda ba a fara shi ba ma tukunna yanzu, wanda shine yakin neman zaɓe kenan, ko kuma mai neman zuwa neman tuntuɓa ya tafi ƙaramin division ya ce ai a yankin division din zai nemi izini. Haka. Ya garzaya zuwa headquarter 'yan sanda. Ya garzaya headquarter, saboda haka ne zai ba da dama wa ita hukumar 'yan sanda ta gane cewa wannan ya turo kuma waje ɗaya suke hari su ji. In ba haka ba za a yi ta samun wannan clash din. A can maybe a ce bangaren kalcingi wani ya nemi izini zai je maybe daga division din da take karkashi, wani kuma ya tura headquarter ya ce yana neman izini shi ma kuma a kalcingi. Ta yaya za a yi a gane cewa dole sai mai ba da umarni ya zama guda ɗaya. Sai ya zama guda ɗaya. Don haka shi wannan umarni daga bangare ɗaya yake zuwa, shine ofishin kwamishinan 'yan sanda, kuma hakan ya kawo sauƙi wajen samun wato ainihin matsala a tsakanin su bangarorin siyasa duka da ake da su. To bari mu sake nausawa cikin wannan tambaya ɗin, shine sai ka ga ko da an tashi tuntuɓa ɗin sai ka ga irin waɗannan yaran da ake ce musu 'yan kalare, wanda ka ba mu tarihin yadda aka samu kalare, sai ka ga suna bi suna kwacen wayoyi a hannun jama'a da rana tsaka da adduna suna razana mutane. Shi kuma wani matsayi yake cikin doka? Shi yasa na ce maka ita hukumar 'yan sanda ta riga ta fahimci cewa waɗannan yara da ake magana yawanci suna yin abubuwansu ne ƙarƙashin idan suka yi shaye-shayensu suke aiwatar da wannan abu. Kuma haka ya jawo muka tagin ɗin shi da cewa yara ne 'yan jari hujja. Yau za ka gansu a can, gobe ka gansu a can. Haka. To waye mai su? Tunda suna faɗa ko ina. Tunda suna faɗawa ko ina. Maganan wato harkan kuɗi ya shigo ciki kenan. Harkan kuɗi ya shigo ciki. In har abin da ya fitar da su shine wannan rangadi ko kuma raka su wayanda suke tunanin mabiyansu. Ina ganin ai wanda duk kuma yake cikin wannan tafiya mutum ne wanda masoyin wannan ɗan takara. Haka ne. Don haka ta yaya kai da ka zo ka bara ma wani baya za ka yi amfani da makami ka razana wanda suke bin shi ka musu kwace. Haka. So don haka muka shi shugaban rundunar 'yan sanda ya kyamaci wannan harka kuma ya ba da umarni ya ce kar wani ɗan takara ya yi amfani da wa'innan yara sannan in aka gani ba za a bari ba. Abu makamancin haka ya faru bai juma ba amma da aka samu rahoto na cewa ga abin da yake faruwa a cikin garin Gombe, shugaban 'yan sanda bai yi wata ba, ya ba da directive ya ce kai tsaye masu ba da gudumawa na gaggawa wanda ake kira 99 suka yi roshin zuwa wannan waje, kuma idan za ka samu waɗanda wannan abu ya afka da su da su gaya maka ƙoƙarin da su hukumar 'yan sanda suka yi a wannan lokaci, kuma da waɗanda aka samu aka kama aka tura su kotu. Dan na gaya maka tun daga farko babu bata lokaci, aka yi bincike da za a tura ga kotu daga nan kuma sai yadda shari'a ta abin nan. To mu je ga kuma wani kokari ne a rundunar 'yan sanda take na jihar Gombe zuwa ga malamai don su wayar da kai ga al'umma da kuma irin wayannan yaran da suke shaye-shaye. Dai tabbas akwai gudumawa na malamai, amma ina so in jawo hankalin al'umma su gane cewa malami shi a mataki yake na biyu ko kuma na uku ma. Haka. Saboda matakin farko shine su ne iyaye, mataki na biyu makwabta, mataki na uku malamai. Haka. Shi tarbiyya yaro yakan fara ne daga gida. Gaskiya ne. Idan ka ba shi tarbiyya zuwa ɗan lokacin da ya data
da har zaka ce za ka kai shi makaranta. Tarbiyyar da ka bashi ta iya yiwa mai kyau, amma lokacin da ka tura shi ka ce je ka makaranta, to fa zai haɗu da tarbiyya iri daban-daban. Ba tarbiyyar malaminsa kawai ba, haka akwai ɗalibai 'yan uwansa wanda su ma an ba su tarbiyya irin nasu daga gida. Ba lalle tarbiyyar da aka ba ma wa'incan ya kai kyan na wanda ka ba ma yaronka ba, amma saboda mu'amalarsa yanzu da lokacin da yake batawa ya fi yawa a waje akan cikin gida, sai zamanto ya ɗebi wasu halayya a waje. So kaga hakki yanzu ya zama na mutum biyu, makwabta da za su ga cewa yaron nan ba haka muka san shi ba, yanzu ya fara kawo wani abu, su tsawatar masa. Duk da yanzu abubuwan yana nema ya lalace, da yanda tarbiyya yake shine makwabci zai iya dukan dan makwabcinsa, gaskiya ne, babu wanda zai damu ya ce don me, saboda ɗansa ne, haka ya ɗauke shi kamar ɗa. mu kan haka muka taso, To kuma kusan ma a wannan layin ma in akwai wani wanda ya zama yaya a gare mu, in yana da zafi to kusan duk yaron da ke wannan layin kana yin wani abu ma shi za a ja gayawa, shi zai je kira ka ko kuma ya same ka ya hukunta ka. sosai, amma banda yanzu, sosai banda yanzu. So irin abin da muke faɗa kenan, dole sai ka ƙi naka sai ya gyaru. Amma in ka gwada ka so shi, kowa zai yi buruz ya bar shi, wata ran sai ka tsinci ɗanka a cikin wayanda ake kira 'yan kalare. Sannan mataki na uku da muke faɗa na makwabta da su malamai. Malaman nan sun kasu gida biyu, akwai malamai na addini wanda suka hada da limamai da fasto da ake da su. Sannan akwai malamai wanda ake kira da makaranta, wanda za su karantar da kai abin da ya shafi sha'anin rayuwar duniya ko ilimin boko ko ilimin addini. Akwai su. To kaga su ne muke magana cewa a makaranta, su ne wa'inda muke magana. haka Sannan na biyun su kuma su ne malamai na addini wanda suka shafi fasto da kuma limamai. Wanda zan yi amfani da wannan dama a madadin shi kwamishinan 'yan sanda ne ya kira ga malamai wanda a wannan wata da muke ciki mai alfarma, watan Ramadan, matasan nan da yawa sukan kasance kusa da rediyonsu, ko ba komai da su ce a Ramadana muke, bari mu saurari wa'azi, wanda hala'in Ramadanan ya fita ba za su samu daman su saurari wannan wa'azi a rediyo ba, ko kuma su je gaban shi mai gabatarwa. Idan aka samu wannan, yanzu da aka samu wannan dama, muna kira ga wannan malamai da su yi amfani da wannan daman, su yi kira da jan hankali ma wa'innan matasa, domin shi shirya yakan zo lokacin da Allah ya so. Mutum ya iya ɓaci da shekaru aru-aru, amma lokaci ɗaya idan wani ya yi magana ko ya sa aka sa su a addu'a ko ya musu nasiha, sai kaga an samu canji. Malaman da suke sauraro ko da za su saurari wannan program ɗin, wasu daga ciki za su iya fahimtar inda na dosa, kasancewan abun hala ya sha faruwa. Wasu su da ji suna ba da reference cewa wani ya zo gabansu ya saurari karatu, da baya kulawa da iyayensa, baya musu tarbiyya yadda ya dace, baya mutunta su yadda ya kamata, amma yanzu bayan sauraron wa'azi, yanzu shine a gaban sahu, yanzu shine a coci, shine cikin masu ba da waƙoƙin zumunta da sauransu, duka irin wa'annan abubuwa. So ina kira ga wa'annan malamai na ɓangarorin addini daban-daban cewa su yi kira ga matasa a wannan lokaci, domin a samu zaman lafiya, don aka ce zaman lafiyan wai ya fi zama ya fi sarkin ma kansa, wani Hausa suke cewa, kwarai da gaske. To yanzu malam Mahit, misali za ka ga wani lokaci su wa'annan yara 'yan kalaran nan sun zo suna kokarin su karbi ko handset ko wani kuɗi ko wani kaya a hannunka, suka same ka, akwai shawara da za ka iya ba mutum in har haka ya zo ya same shi? Wato su 'yan kalare suna amfani da wajen da ya kasance mai duhu, don shi mugu haka baya shiga haske, baya son a gan shi. Musamman yanzu jihar Gombe, ina ganin in ba dan gefen gari ba, kusan zan ce maka ko ina haske ya zaga, wanda hakan ya kawo sauki wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu. Haka. So kenan mugun ba zai shiga haske ba, zai shiga ina lunguna. So shawari da za mu fara bayarwa tukunna,
shine kai da kake kasancewa kana duhu inda zaka iya haduwa da mugu kar ka fidda wayanka haka bari har ya gani na farko kenan. Abu na farko da yake iya jan hankalin su shine su ga hasken waya, haka ne, su gane babba ne ko karami. Amma kana shiga duhu boye wayanka, boye dukiyanka, haka na farko kenan. Na biyu, in Allah ya sa ko da ka boye din ya kasance sun hau kanka sun ce ba mu, ka ce babu sun ce a'a sai ka ba mu, lafiyanka ya fi dukiya. haka ne, ɗauka ba su ka ruga wajen hukumar 'yan sanda mafi kusa ka shigar da korafi, insha Allah za a iya baki. in ka san su ko baka san su ba. Hakan ne ya sa yake da matukar amfani yayin da kake bayarwan ka buɗe idonka ka lura ka gane fiskan mutum ɗaya ko biyu wanda ko da baka san shi ba, in Allah ya sa aka kama za ka iya cewa wannan ne, a'a wannan ne, za ka iya faɗan haka. Sannan idan kuma a lokacin da ake aiwatar da wannan abu, ko da a cikin gidanka ne aka shigo a maka fashi ko aka shigo a maka wani abu, in ka gane mutum karka gwada ka gane shi. Wannan wani surru ne, babban illa ne. Wannan ma na surru kenan sosai, don babban illa ne. Haka in ka sai da mutum ka nuna ka san shi, ka zo mutane wasu sun boye fuska, wasu ba su boye ba, ko da ya boye fuskan ka gane shi, ko kuma bai boye fuskan ba ka gane shi, amma ya bai tunanin za ka gane shi. In ka gwada ka gane shi, me kake tunanin zai faru? abin da zai biyo ba kyau. To don haka muke ba mutane shawari, ko da ka gane kar ka gwada ka gane, sannan ka yi kokari kar ka ba da dama a gane cewa in baka gida ma a gane cewa baka nan, kar ka ba da wannan dama. Ta yaya za ka yi ka ba da dama a gane kana nan ko baka? Yanzu tambayan da zan ma kenan. Ni ma na zama wani ɗan karamin ɗan jarida. Yanzu tambayan da zan ma kenan, tunda ku kuna da training na musamman kuma al'umma dai ba su da training, shine amfanin wannan shiri dan a wayar ma da mutane kai, ya kasance su gane hagun su gane daman su. Yaya mutum zai nuna cewa yana gida ko baya gida? To yanzu ga wannan tambaya, kai ne zaka tafi anguwa, da ka fita ka bar gidanka a buɗe, mutum ya shiga bai ga kowa ba, da ya sata shi, in ka zuwa za ka tuhuma? Babu. Sannan kai ne za ka tafi anguwa, sai da za ka kulle gidan sai ka sa kwado ta baya ka fita, kuma anguwanku hala anguwa ne wanda mutane ba sa yawan kai kawo. Kana tunanin wanda shi ba ɗan anguwa ba, ko kuma wanda nufin shi shine ya cutar da kai, ya zo ya ga wannan gida da kwado ta baya kuma babu mutane, ya nuna ba kowa ciki. Ya nuna ba kowa ciki. Don haka duk abin da zai shiga ya yi iya a wannan da zai dauka, in ka zo bude kofar zai ji ka. Don haka muke ba mutane shawari a wannan lokaci da rayuwa ya zama wani iri wanda mutum yana jira ka ajiye abinka na hannunka, dukiyanka ya zo ya taba, kar a dinga amfani da wannan tsohon tsari na kulle gida da kwado ta waje. Gara a sa jamlock, wanda ba za a gane da mutum ko ba mutum ba mai iya sani. Babu, sai dai in wanda ya ga fitanka, kuma in ya ga fitanka ma ba ya san da wani a ciki, da iyalanka da kowa ka fita ba, dai iya ma tunanin akwai wani a ciki ne ko babu sosai, dan bai da tabbas sosai. Don haka jamlock din muke ba da shawari, shi ma zai taimaka. Haka akwai abubuwa da dama wanda idan lokaci ya ci gaba da bamu dama nan gaba wasu shirye-shiryen da za a dinga gabatarwa, za mu dinga ci gaba da wayar da kan mutane a bangarori daban. Akwai abubuwan da ya shafi a 'yan adaidaita sahu, 'yan acaba da sauransu, da 'yan masu ƙananun kasuwanci na kan hanya da sauransu. Duka akwai abubuwa da yake shafan su, wanda ya shafi harkokin tsaro da kuma abin da ya shafi kamar bin dokoki. Musamman ma da kai magana a daidaita sahu, sai na ga yanzu da ɗan kwanakin baya duk wani adadi da sahu da ka gani za ka ga akwai fitila tana haske a ciki, kamar ya zama doka a sa. Amma yanzu sai ka ga keke na pep ya kai 10 ko sama da haka, ba wannan haske a ciki. Shi ma dama wannan haske an kawo doka ne, ko kuma dai tsari ne wanda su suka ga daman yi, ko kuma duk da ba kan wannan layin muke ba, amma dai mun dan shigo da shi saboda shi ma ya shafi harkan tsaro. Ba a kan layin muke ba, amma kusan shi wannan tsari na wuta akwai abubuwa da suke faruwa a da, don 'yan kalaran ma suna amfani da wanda suke amfani da keke napep su yi kwace, ko su kai ka wani lungu su kwace abin da za su kwace su wuce. To inda haske za a iya gane
suwaye. haka ne. Amma in ba haske akwai damuwa. So shi yasa wayannan su kungiyan yan keke napep suka yi amfani da wannan dama suka sa wannan doka na sa wuta a ciki, wanda koda da daddare ne za a iya gane mutum nawa ne a cikin keke napep kuma me suke dauke da shi. Ina tunanin in an samu wannan mishkila din, jan hankali ne ga su wayannan hukumomi da su sake mai da hankali, tunda abu ne wanda ya shafi dokan su kai tsaye, kuma 'yan sanda suna mara musu baya a kai, a ganin cewa ba a samu to a gurguje kafin mu karkare wannan shiri wanda gobe in Allah da zamu zo mu dora daga inda muka tsaya. Shin posta na dan takara a matsayinku na hukumar 'yan sanda, muna son koyar ma da mutane kai, posta yana cin zaɓe ne ko kuma baya iya cin zaɓe? Sai mu ga cewa 'yan kalarin nan idan baya yinka, in ka sa posta za a je a sassare ko a yayyaga ko a makamancin haka. To shin posta yana cin zaɓe ne ko kuma dai kawai dai jahilci ne ke kawo haka? Wato shi abin da ya shafi posta ra'ayi ne na 'yan takara. Su ne za su ga cewa muna so a manna postocinmu, muna so a san mu, saboda wani ba a san shi ba yana tunanin ta hanyar posta da a san shi a gane yana neman wannan takara. So kuma wannan abu ne wanda ya shafi ra'ayinsu, kuma wato 'yancinsu su yi amfani da kafofin da suke ganin za su tallata kansu su yi amfani da shi. Sai dai wannan ya sa A ya sa B ya sa ba laifi ba ne. Ma'ana su 'yan kalarin sai ga suna zuwa su sare, an kashe makudan kuɗi aka sa posta, sai ga an zo an yaga ko an sare. Shine tambayan shine, shin posta na cin zaɓe ne shine har suke sassare shi? Shine muka ce maka wannan yana da alaka da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To masha Allah, masu sauraro mun gangaro kuma lokacin da aka aiba ma shirin ya karato, dole za mu karkare wannan shiri a daidai wannan lokaci. Gobe in Allah ya kai mu, insha Allahu za mu zo mu ɗora a inda muka tsaya. A madadin hukumar gidan TV International, Progress International, ta ba mu dama muka gudanar da wannan shiri. Muna godiya da kuma su wanda suka shirya mana hoto rangadadau, suka zanna suka tace, musu muna musu godiya. PRO na rundunar 'yan sanda na jihar Gombe, Malam Mahid Ma'azu Abubakar, muna godiya. Gode sosai. Ni kuma da na jagoran shirin Abubakar Abdullahi da ba nake cewa gobe insha Allahu za mu zo mu ɗora kamar yadda na yi tambaya na ƙarshe, posta yana cin zaɓe ne ko kuma baya cin zaɓe, ko kuma ka je ka shirya katin ka na kaɗa ƙuri'a ne yake sa mutum ya ci zaɓe ko kuma kamancin haka. Gobe insha Allahu kuna tare da mu za mu sake tattauna cikin wannan shiri na kokasan yancinka. Bisala.